ke to babu damuwa. Sadiq, idan ba za ka damu ba, na so in baka shawara. Babu damuwa, ina sauraron ka baba. Wato a matsayinka matashi, sana'a faskare ba ta dace da kai ba. Ya kamata a ce ka je ka nemi wata sana'a da tafi wannan. Haka ne baba, amma a tunanina ban ga aibun yin sana'ar da za ta kare mutuncin ɗan adam ba idan har mai kyau ce. Gaskiya ne. Sai dai kalilan ne ke iya ganewa. Wasu sun ɗauki masu sana'a faskare marasa galihu kuma ƙasƙantacci. Subhanallahi, ba haka bane baba. A rayuwar duniya babu ƙasƙantacci sai wanda ya ƙi bin hanyar mahaliccinsa, sannan kuma ya jayi daga dokokinsa. Gaskiya ne, Sadiq. Kai yaro ne kuma mai irin tunani na manya. Allah kai mana jagoranci baki ɗayan mu. Amin baba, ya kuma ƙarasa mu gane. Amin.